fi min kyau kuma tafi dacewa da ni. Dan Allah, ta farko nan zan sa. Yawa, wannan ita ce ta farko. Da Allah, idan wannan ta farkon ta fi min kyau, kawai ka je comment section ko ki je comment section ka rubuta na farko. Wannan shi ne. Sannan kuma yanzu zan sa na biyu. Na san kuna ankare domin ku ga wace ce ta biyu. To ba wata hula bace ba gata. Wannan ita ce ta biyu. So da Allah, je comment section idan na farko ya fi min kyau kawai ka sa na farko. Idan ya fi kyau ka sa na biyu ko ki sa na biyu. Yawwa. Sannan kuma muna nan muna ta addu'a Ubangiji Allah ya tabbatar da mai gaskiya gaskiyarsa.